wa ummul khairi ga imam alzaki saki annuri aya zahara kirin komai tafiya sai jagora ka wuce mu tafi fa muna hanya kai ne zira igiyar shirya kai ka wanzu a zamani na ni a gare ka na wanzu masoyina kai da zaba kai ne zaɓina alzaki saki maulana rayuwa ta na ji ina son ka da jini da jiki duk ban sarka da uwa da uba na baka ni akan ka kadai zan yi shahada imam alzaki maulana kai kayo da abar abilillahi kada yu baka kau ba wallahi kaga da musuka da lillahi da kamar ka bashi da Allah alzaki sanna masoyina kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana makidar ku bashi ne bala burge shi kawai shi ne ala alamin akidi ne malam ya zayu bisa turbar manzanni alzaki sannu masoyina ya aba ahmad sani jagora wace shi dai shi ta jinin zahara mai gidan shahada sani jagora hanyar shahada izuwa Allah kai ne alzaki maulana kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana abuda a bari sai jagora aka sa a dare sai jagora a jira a yi jim sai jagora makiya hakuri ba kawai za ku yi ku zo ku fi jagoran tsira kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana shi ne ta gani Allah ma ne bai shi dai shi ta jinin zahara kuma duka hanyar Allah ne kirarin safa guda ɗaya ne a zo abi manzannin tsira mu dai alkawari mun ɗauka duk rinzi duk tsananin wahala muna tare da allama ruhi da jini duk fansar ka ga alzaki Allah kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana bashirin da kowa ya sani lakadina ne nan yan nura masoyin fadi batun zahara da imam ali jagoranmu duk ahalinsa ina san su wakilin sayyidina gaishe ka malam yakubu gaishe ka malam mansur gaishe ka malam nura gaishe ka zan yi a kullum ba fashi kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana malam mansur ne babanmu abu mai kowa ya yo shaida mai budi ya kuma mun ganka a gurin koyarwar addini malam mansur gaishe ka imam mahadi mu mun yi jira har zuwar ka wani ke fadida ka zo kai adalci da wanzuwar ka komai ma zai gyaru da jahimin tazari kai da zaba kai ne zaɓina alzaki maulana anan ne nan zan dan huta cikin wake na wannan ne ya Allah nan daga sauti na bijahi faɗi wajen zara da ali har da sahabban nan ban fita ba kai da zaba kai